aikin gama ya gama danna mana kisa APC ce a san PDP ta mutu ai baba Buhari Allah saka gamala tsaya ai tunda Abubakar ya rako ka ko da ya tara ya ce mu zabi jami'ar APC san ai ita muka yi to kin gani ko da ma mu ai gaskiya muke so ko to kin ga a'a mai gida sai magana antipati baya ji ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me ba inna lillahi wa inna mai gida na je an cire sunana a kansila na je SA aka cire sunana an je ina gina banɗaki aka ban kwangilan gina banɗaki shi ma aka kwace na rasa laifi na je na yi tambaya da na je sai na samu Hajiya Hadiza S Khalid na ce da kansila ne ni yanzu an ƙya dawo da ni ta ce Abubakar yaro Coca-Cola bai tara ku ya ce kar ku yi antifati ba na ce haka ne to saboda haka ashe wai zaben da aka yi na dan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Kaduna ta Kudu Ahmed Muktar ko Marobiya to wai mun yi antifati a Marobiya saboda haka yanzu sakamakon mu shine ba za a ba mu kansila ba za a ba mu yan ba za a ba mu ciyarwa ba tunda mun ki mu yi jama'iyyar APC mu ne munafukan jama'iyya to malam ai tunda ne ba kai ka haife su ba jam'iyyar nan kuma ba taka bace an maka wando an maka riga an maka babbar riga an maka bargo mai gida amma duk baka gani ba dama duk wanda yake sharar masallaci ai dole ya je ta kasuwa an na gaya mai fa a boye na gaya mai a fili na gaya mai ta sai hakuri sai na ita ta cinye ina ita party an baka kiji ba baka ki gani ba wayo Ahmed Marobiya ya ci zabe kullum fa anti kullum sai mun sha tsaka gidan da tsintsiya ta sake tsaka gidan to yanzu wace hanya za a bi a taimake ni a maida ni kansilan nan to hanya kwaya ɗaya mai gida abinda zan baka shawara zan gaya maka tunda dai shi Abubakar yaro Coca-Cola mai kaunar ka ne tunda shi ya tara mu gaba ɗaya ce mu yi jam'iyyar nan ta tsintsiya mu yi jam'iyyar nan ta Buhari kan mu antifati kaga ka zo kayi antifati sai mu je kafa da kafa mu je mu same shi mu durkusa ko in ce ka durkusa ka bashi hakuri tunda kaga duk antifatin nan da kai bai hana Ahmed Marobiya ya ci zabe kwarai da gaske ko kwarai da gaske wajo Allah Kaduna ta Kudu yanzu kin ga amana da ya ci sa kullun ciki shi kullun ya masai kullun yana masai ai bai fara ma kashi ko amarya bai fara kashi ba rubuta aina rubuta aina ai mai gida a nan za ka yi kashinka in ma kashin jini haka za ka yi cin amana dama mu da kanmu a haɗe yake ka daina cin amana ba shi da kyau ya ku ji mu mun zo za mu zaɓi Marobiya ai akwai ɗan iska siriri mai suman nan mai ɗan makulli shi ya zo ya ziga mu yanzu babu makulli babu gida babu ɗaki ga Marobiya kuma za a tafi majalisa a je a buga wallahi ba zan jawo mutan nan iya je wallahi iya je a shi ma gida fulajin ne kina shi ba zan ba shi ba da ya ku ji muna ji ku saurare ni mana ba magana antifati ba ne to ba za a kara ba daga yau duk abun da Abubakar yaro Coca-Cola ya kawo ko ku gane ba ko Tibi ya kawo a jama'iyyar APC zan zaba ko Anyamuri ya kawo zan zaba saboda haka yanzu kuma za mu yi jama'iyyar APC sak daga sama har ƙasa koyo ciki na koyo an bari shiga bandaki ina zuwa jiki magari yanzu a shekillar antifati kenan tukuna ma mai gida tukuna ma yanzu aikin gama ya gama danna mana kisa APC ce a san PDP ta mutu ai baba Buhari Allah saka gamala